To jama'a, nura ya yi tsokaci akan shahararren mawaƙin nan wasan isah. Kusan dai nura inuwa shahararren mawaƙi ne wanda duniya ta sani kuma ake labarin shi. To a jiya muka samu wani babban sanarwa a shafin na Instagram da kuma shafin na Facebook, inda ya yi posting din wato shi ma shahararren mawaƙi na wannan ake kira da isah ayagi akan shafin na Instagram, da yake faɗan maganganu dai masu daɗi, wannan shi kan mawaƙin ya ji daɗin magana sosai. Nura inuwa ya ce da isah ayagi. Hakika mai neman yardar wani banda yarda Allah to yana cikin wani hali. Nasara wani lokacin tafi daɗi yayin da kai fafutuka wajen neman ta kai kaɗai. Ka kau da kai wajen wariya kushiyar masu kushewa. Babu abin da suka yi sun sauya al'amarin da Allah ya hukunta. Yau wasu sun zama 'yan kanzagi saboda kwaɗayi da son abin duniya. To kun ji abin da shahararren mawaƙin nan watan nura inuwa ya bayyana a shafin na Instagram. To yanzu za mu karanta muku shi abin da isah ayagin yake faɗa, yake yi mau comment a ƙasan wannan postin din dai. To ga abin da isah ayagi ya faɗa a ƙasan comment ɗin nura inuwa da yake mai cewa Allah ka iya mana. To sai dai ba mu san abin da isah ayagi yake nufi ba a wannan magana, amma idan kai ko ku ko ke idan kun san abin da shi isah ayagi yake nufi, to za ku iya rubuta mana a ƙasan comment domin mu ji ra'ayoyinku a kai. To jama'a, idan wannan shine farkon shigo ga cikin wannan taya mai albarka watan Arewa Zone Hausa TV, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, kuma sannan ka taimaka ka danna mana alamar like, domin haka shine yake ƙara ba mu ƙarfin gwiwa sosai wajen kawo muku irin wannan bidiyoyi. Mun gode sosai, sai mun gara addu'a cikin wani sabon bidiyon.